Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai albarka. So yau kamar yadda muka fidda sumfuri za mu haɗa bana ko sticker kamar yadda muka fidda sumfuri. Za mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial din. So yayin yin wannan aiki ana buƙatar background eraser da Pixellab. So main abin da shine Pixellab kamar yadda yake a nan. So za mu buɗe shi kamar yadda yake a nan wajen. So za mu taɓa cancel domin ya ba mu dama da zamu yi new project kamar yadda muke gani a nan. Za mu taɓa A daga ƙasan screen ɗinmu domin mu samu dama da zamu yi delete na wannan rubutun ta hanyar taɓa delete kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun taɓa delete shine zai nuna mana mun share wannan rubutun. So daga nan gefen A ɗin nan ƙasa kenan ƙasan screen za mu taɓa wannan abun mai kamar cycle. Daga nan za mu yi selecting na shafts kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan za mu yi selecting na wannan abun domin ya ba mu dama mu sa menu ko kuma mu yi selecting na option da yawa kamar yadda suke a nan. So zan yi selecting na wannan shafts din kamar yadda yake haka. So bayan na yi selecting zan taɓa alamar good kamar yadda yake haka. Zan taɓa wannan crop kamar yadda yake. Zan rage shi kamar yadda na rage wannan kamar haka. So daga nan zan ƙara girman shi kamar yadda yake haka. Zan ja shi har ya cika mun screen kamar yadda na yi haka. So bayan na yi haka zan zo daga nan zan duba akwai kalo kamar yadda yake a nan wajen. Zan taɓa kalo. Zan yi enable na kalo wanda zai mai da mun kalan ya zama ja kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan akwai kaloli da na yi aiki da su. Da farko na yi selecting na wannan kalar. Wannan kalar ga yanayin yadda wato code ɗin ta yake wato 006964. Wannan shine za mu yi copying ko kuma shine za mu sa a nan wajen wanda zai maida mana kalar ta dawo daidai da wannan wacce muka yi aiki da ita. So bayan na yi selecting wannan kalan zan taɓa good. Zan zo daga nan zan duba akwai copy. Zan yi copy na wannan kalar kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan zan zo ni zan duba kalo kamar yadda na duba ko wannan sa wannan na farko. Na zo daga nan zan duba wannan kalar wannan wanda ita ma ga code ɗinta a nan wajen. Wanda code ɗinta ya kasance 00968B kamar yadda yake a nan wajen. Shi ma mukan iya yin copy ɗin shi sai mu shigar domin ya zama yayi daidai da kalar da zamu yi aiki da ita ko kuma muka aiki da ita a wannan tutorial. So bayan mun kammala sai mu taɓa alaman go. Daga nan wajen za mu duba akwai to back. Za mu taɓa to back wanda shine zai maida mana abin zuwa bayan wannan wato shafts na farko da muka yi selecting. So za mu janyo shi ƙasa kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan za mu duba a hankali. Za mu ga akwai rotate. Za mu taɓa rotate. Za mu yi rotating ɗin shi zuwa 3 ko 4 kamar yadda yake a nan ko 5. So akasari dai mukan yi amfani da 3 mu bar shi a 3 kamar yadda yake a nan. So za mu zo daga nan za mu ga akwai position. Za mu yi amfani da position mai da shi ƙasa kamar yadda yake a nan wajen haka. So bayan mun mai da shi ƙasa kamar yadda yake a nan daga nan za mu zo mai copying wanda ga shi mun yi copying ɗin a nan haka. So shi ma za mu zo mu duba kalo kamar yadda yake a nan. Za mu samu shi wannan kalan na yellow kamar yadda yake a nan. Ita ma code ɗinta ga yadda code ɗinta yake wato EF9920 wanda shi ma muna sa kalan za ta zama daidai da wacce muka yi aiki da ita. So bayan mun kammala za mu taɓa alaman good. Daga nan za mu duba akwai to back. Za mu yi sending ɗin shi to back. Za mu janyo shi ƙasa kamar yadda yake a nan haka. So bari in je wajen rotate ɗin nan in gyara shi. So za mu iya barin shi haka sannan za mu sa musu kwaɗo gaba ɗaya. So zan gyara wannan na tsakiyan saboda rotating ɗin shi a ɗanyi yawa. Zan duba rotate a nan. So zan bai shi haka. So bayan na kammala daga nan zan zo zan taɓa wannan abun na gefen cycle ɗin nan. Zan taɓa kalo domin in yi selecting na background. Wajen yin selecting na background mu duba a nitse. Za mu ga kalan wannan background ɗin wanda shine muka yi aiki da shi ko kuma za mu yi aiki da shi kamar yadda yake a nan wajen. So za mu yi selecting ɗin shi kamar yadda na yi haka. So bayan mun kammala za mu taɓa alaman good. Daga nan wajen zan zo zan taɓa wannan abun na saman ɗin nan haka inda nake taɓawa. Zan yi makin na wannan na ɗan iyo ƙasa da su saboda so bayan na yi makin zan zo daga ƙasa nan zan taɓa wannan abun inda nake taɓa wannan.
wanda zai bani dama na ga option kamar yadda nake. Akwai rotate, akwai size, akwai relative position, akwai position. So zan taɓa position, zan yi ƙasa da shi kamar yadda yake haka. So bayan na kammala zan taɓa wannan abin domin ya ɓace. So daga nan zan zo nan zan taɓa wannan abin na ƙasa mai na gefen A, wannan wanda zai bani dama da zan yi selecting shapes. Ga shapes ya hoto a nan, zan yi selecting shapes. Zan taɓa nan domin ya bani dama ganin menu, zan yi selecting na wannan shapes ɗin kamar yadda ne. Zan taɓa alaman good. So daga nan zan matse shi kamar yadda na matse wannan, kamar yadda na matse shi zan juya shi da ɗan yatsa na rotating ɗin shi kamar yadda na yi haka. So daga nan zan zo zan yi duba kalo, zan yi enable kalo. Zan selecting wannan kalan na tsakiya wannan. Zan sa shi a nan kusurwan nan haka. So wurin ƙara matse shi haka. So bayan na kammala daga nan zan zo zan duba akwai import kamar yadda yake a nan wajen. Zan yi selecting import wanda zai nuna mun cikin gallery ko kuma zai nuna mun cikin wayana kamar yadda yake a nan wajen. Zan duba gallery, zan duba zan selecting na hoton da nake so in sa ga shi a nan wajen. Bayan na yi selecting hoton zan zo daga nan zan rage shi. So bayan na yi selecting hoton daga nan zan taɓa cycle ɗin nan kamar yadda yake haka. Bayan na rage size ɗin yadda nake so zan zo wanda shine zai bani dama ya zo nan. So zan iya amfani da akwai relative size, zan kuma iya amfani da ɗan yatsa na wajen rage girman hoton zuwa size ɗin da nake bukata kamar yadda nake amfani da ɗan yatsa na kamar yadda muke gani. So zan rage shi yayin da nake so. Bayan na rage shi na rage shi kamar haka, zan bar shi. Zan ƙara duba shapes kamar yadda yake a nan wajen. Zan yi selecting shapes. Daga nan zan duba ƙasa, akwai opacity zan mai da shi 0. Zan duba ƙasa akwai stroke width zan mai da shi wato 10 kamar yadda muke gani. So sorry, wannan cycle ɗin zan mai da shi cycle kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na sa wannan wato stroke ɗin na mai da shi zuwa 10 kamar yadda yake a nan. Daga ƙasa zan duba akwai kalo, zan yi selecting kalo, wannan kalan kenan. Na yi selecting ɗinta. So zan dawo da shi daidai setin hoton, zan mai da shi ƙarami kamar yadda kuke gani haka. So zan taɓa send to back kamar yadda muke ganin shi haka. So bayan na kammala zan zo in ƙara taɓa shapes kamar yadda yake a nan. Zan yi selecting wannan shapes na farkon. Daga nan zan duba kalo, zan sa kalan da na ga dama barin sa wannan na tsakiya. So bayan na sa shi zan duba daga nan akwai radius, zan sa radius zuwa 10 kamar yadda muke gani haka. So zan taɓa alaman good kamar yadda na taɓa haka. Zan rage size ɗin shi zuwa yadda nake so. Daga nan shi ma zan taɓa to back kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na kammala daga nan zan taɓa a ƙasan screen ɗina. Daga akwai text, zan taɓa text, zan yi editing, zan rubuta abin da nake so na rubuta a cikin wannan hoton kamar yadda kuke gani. Gaming. So bayan na kammala zan taɓa OK. So daga nan zan yi selecting AB wato font. Zan yi selecting kalar rubutun da nake so na sa wannan abun kamar yadda muke gani ana. Daga nan zan taɓa wannan amaran bold ɗin, zan samu shi. Sorry, bari in canja shi. Zan sa wannan blogger sans ɗin. Sorry. So daga nan zan duba kalo. Ga kalo a nan zan mai da shi white kamar yadda muke gani a nan wajen. Zan rage size ɗin rubutun zuwa 50 kamar yadda muke gani. Zan taɓa alamar OK. Zan daidaita rubutun ya dawo yana tsakiyar wannan ɗan abun kamar yadda ne hakan nan. So daga nan zan ƙara taɓa text, zan taɓa edit, zan rubuta sorry, HowToEarn kamar yadda muke gani. Bayan na gama rubuta zan taɓa OK. So zan dawo da shi ƙasa. Daga nan zan duba AB wato font, zan yi selecting na rubutun da na ga dama. So daga ƙasan nan zan zo akwai poster, zan duba can ƙasan poster akwai bago kamar yadda yake a nan. Na yi selecting bago wanda shine ransa a wajen. So daga nan zan zo shi ma zan duba kalo, zan yi selecting wannan kala kamar na sa wannan.
so zan taba alaman good. So daga nan zan iya zuwa zan yi adin wani text din ta hanyar taba wato text. Zan kuma taba edit, zan yi delete na wannan, zan rubuta abin da na ga dama ko abin da nake so, kamar misali PlayStation. Ga PlayStation anan na gama rubuta, zan dawo da abin rubutun nan. So zan rage size na shi PlayStation din zuwa 50 wanda yake anan. So zan rage shi zuwa 40 ko 45. So bayan na gama zan duba daga nan akwai AB, zan yi selecting AB. Na akwai algebraic science, zan taba shi. Daga nan zan duba akwai wato spacing, zan taba spacing, zan samu shi zuwa 10 wanda muke gani. So daga nan zan duba color, zan duba red kamar yadda yake anan, zan samu shi a nan wajen. So daga kasan nan zan iya zuwa zan yi text, zan yi edit, zan rubuta PS4 wannnan, za mu taba OK. So zan dawo da abin rubutun, zan yi moving na rubutun ta hanyar taba relative position, dawo da shi tsakiya center hakan. Zan taba wannan abun, zan taba rubutun PS din, ina so in samu shi yawa. So daga nan zan duba AB font. Zan yi selecting na wannan rubutun chunk 5 kamar yadda yake a nan wajen. So zan yi selecting kalan da na ga dama, zan sa a wajen kamar yadda yake haka. So wannan kenan. Idan akwai rubutun da nake so na sa misali a nan wajen, ina iya dadawa ta hanyar taba text, ko kuma for example zan taba wannan quotes din. Daga nan akwai rubututtuka iri-iri, zan iya selecting guda daya kamar yadda yake a nan wajen. So na yi selecting din shi, zan zo daga nan zan duba AB font, zan yi selecting na wani kalar rubutun da ya fi burge ni. Ga wani anan Newton regular, na yi selecting din shi. So zan zo daga nan zan duba color, zan duba white saboda ya fi da rubutun kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan shine hanya da ake bi ake kirkirar fusa makamancin irin wannan. Idan akwai abin da ba a fahimta ba kan iya mana tambaya a wajen comment box. Sannan ga wanda ba su yi subscribing na channel din nan ba, muna fatan za su yi subscribing domin ba mu kwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaka da ilimantarwa da faɗakarwa. Kada a manta a kasance da mu a kowane lokaci. Bayan ka kammala aiki, daga saman screen ɗinka akwai wannan abun, kana so kai saving zaka taba shi. Daga nan akwai save as image, zaka taba save as image. Daga nan akwai save to gallery, kana tabawa shine zai saving din hoton akan gallery na wayanka. So wannan kenan, nan zamu dakata sai mu hada wani tutorial insha Allah. A kasance da mu a kowane lokaci.